lokacin da ka biye maranka, idan abu ya taso maka za ka sadu da ka bi sabon Allah. Duk lokacin da ya taso maka za ka sadu da ka bi. Duk lokacin da sabon Allah ya taso miki za ki sadu da ki bi. To yaushe za ka shirin? Mala'iku ne za su zo su kama ka su gyara ka? Ba. Dole za ka fi ƙarfin zuciyarka bisa neman taimakon Allah. Wa amma man kafa maqama rabbihi, sai ce wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Allah ce aljanna ce makomansa. Ya ji tsoron Allah, ya hana ransa abinda take so. Allah ya ce aljanna ce makomarsa. Kenan kaga duk wanda yake jin tsoron Allah ya biye maransa, kaga wuta ce makomarsa. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. Allah ce baka ga wanda ya riki son zuciyarsa ta dawo abin bautarsa ba. Shi inda ya zuciyarsa ta karkata, in yanzu yana so ya sha wiwi kawai zai tashe ta. In yana so ya tafi wajen fasikancinsa zai tashe ta. Shi duk abin da ta sa shi to yana gaba. Allah ya ce to son zuciyarsa ta zama abin bautarsa. Ta zama abin bautarsa. Shi kuma Allah ana bin sa ne kana so baka so. Kana so baka so. Yana daga cikin abin da ke kai mutum kusa zuwa ga tsoron Allah shine tuna haduwa da Allah. Mutumin da yake yawan tuna mutuwa, yake yawan tuna kwanciyar kabari, yake yawan tuna haduwa da Allah, to yakan yi kusa da tsoron Allah. Karka yadda ka dinga wofan